kuɗi ake yi mun a cikin account dina. Wai wannan makaryacin malami. Ke da ka take. Kai ba da ke nake yi. Fitowar rana da wata ne kadai yake bambance tsakanin mai ilimi da mara ilimi. Wai kana so ka ce ni kai ma wajen. Wajen nake fit. Kako me ya kawo ka wannan kuɗi? Ka zo ka bata min aiki ka lalata min al'amari. Ya dau aniyar da kuma alwashin cewar tabbas sai ya lullube gaskiyar fuskarsa wacce kuma ba ita mutane suka san shi da shi ba. gogewa irin tawa na tabbatar da cewa ba za ku taɓa zama abin banza ba. A yadda na tsora ku akan makaranta irin tawa ba za ku taɓa samun matsala ba. Ina son ku zama kamar walƙiya duk abin da yake fita kawai fa ya wuce a gaban ku. Wannan shiri na neman duniya shiri ne sabo wanda zai zo muku a cikin wannan shekara ta 2022. Kin tashi wurin rawar ki kwaso ki ya ki watsa wa 'yan kallo haka ake yi. Muna zuwa lahira mun shiga uku da Allah muna dusa aljanna da ce Kamfanin Sabili Shifafin Production suka ɗauki nan muku wannan kata shirin mai suna neman duniya. Za mu ɗauki na damo gabaki ɗaya. Na kububuwar da miki. Babu wani abu da zai faru in mun biye na dage. Ƙarshe sai dai mu zo da kanmu ni na kasa. Neman duniya. Yanzu ne dace Sadiq ya so ni saboda ina da kuɗi ina da motar hawa. Ya haƙuri. Babu wata shari'a da za ta bar shi. Billahi da zai in kai wasa in ban kai ka sama ka dawo sajent ba Allah ya tsina. Miliyan 20 miliyan. Neman duniya. Kini yaki wa turanci kurun warke da turancin. Ku tula mai fil aradi. Azzalumai ɗan damfara. Neman duniya. Masha Allah. Tabbas ko daga jin sunayen ku na ji abubuwan da yake bukata musamman rodi. Girman gini duk tsayin gini idan ba rodi ba gini ba ne inda aka yi kyawar iska zai faɗi. Neman duniya. Na yi bincike kuma zan san na sawa Allah sai da sai irin mijin da zan ba wa ya. Wai wace ce wannan? Wata mawaƙiya ce Salina wata take saya da wani yaro mai sai da magani. To me wani kima take da shi yanzu? Ta riga ta zubar da ajin da darajar da Allah ya mata. Na gane ta. Neman duniya. Ai da ne je wajen malam ya ban sati ɗaya. To sati ɗayan ma bata cika ba. Amma kar ka so ka ga yadda ake kira ta. Menene gaskiya al'amarin a ya ake a kudintine? Baiwa ce ko kuma a tsabakin irin lissafi ne na madamfara? Na samu wani Isa. To kuma Isan sunansa Isa. Kuma gashi zai haɗu da su Isa. Mashirin shirin Sani Baban Haja samar da labari Nura kwalkwal mai kifi har labari Yusra AGM Bashir daukar nauyin shirin Sabili Shifa Traditional Medicine Center mataimakin mai bada umarni Abdul Fatah Ahmad bada umarni Kamal Mujin Yawa Neman duniya. Kana barawo ina barawo. Neman duniya.